Masu mu barkanmu da yawar haka. Idan dai kana bibiye da wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa GTV ko kuma Hausa Global TV, muna kawo muku labarai ne ko kuma rahotanni da suka danganci al'amuran yau da gobe, wato current affairs. Idan baka subscribing wannan channel ɗin tamu ba, muna so ka lallaba ka danna mana subscribe domin ka dinga samun bidiyo idan mun yi posting. Idan dai ba za mu manta ba, a ranar Juma'a ne da gabata, wato 20 ga watan Jun na shekara ta 2021, aka yi ranar iyaye ta duniya, ko kuma in ce ranar mahaifi ta duniya. To a wannan rana ne ga jarumar nan mai suna Rahama sadau ta bayyana hotonta tare da na mahaifinta a shafinta na Facebook, a inda ke taya mahaifinta murna na wannan rana. Sannan ta bayyana cewar mahaifa sun fi komai a rayuwar ɗan adam, a inda mutane suka shiga cikin sashen comment suka dinga comment akan wannan hoto da Rahama sadau ta dora akan Facebook tare da mahaifinta. Mutane sun taya ta murna tare da mahaifinta a wannan rana na 21, ko kuma a wannan rana ta 20 ga watan Jun shekara ta 2021. To shi ke muna suka danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu idan baka subscribe tun a baya ba kenan. Idan kuma ka subscribing, muna so ka danna mana like kai sharing domin ka dinga samun bidiyon idan mun yi posting. Muna godiya.